da ni ba, ni ma, ba da ni ni ba, ma na ce, ba da ni ba, wayo. ba da ni ba. Ai tunda naji kamshi ya cike unguwar nan, naga haske yana fitowa na san kici. Barka, ina wuni? Lafiya lau. Ya aiki? Alhamdulillah. Kamar na so na san wannan fuskar ko? Shakka babu. Amma wannan ne ranar da zamu fara tattaunawa da ke, da fatan zamu fahimci juna. Oh, na ƙara tunowa. A ofis ɗin yayana muka taɓa haɗuwa. You are right. Hakan ne zai sa tabbatar da bayani na cikin sauki kamar yadda kika faɗa. Kana nufin shi ne muka zo wurina kenan? A'a. Ba shi ne muna zo ba. Ni na aiko kaina, shi kuma bani dama na zo. Tabbas mun yi haka da yayana. Domin babu wani abu da zai bukata a wurina wanda zai ce ni na kasa yi masa. Shi yasa ma na ba da izini kawai. Masha Allah. Yanzu me kenan ake ciki ya za a yi? Ina so ka bani lokaci. Zan yi shawara akan haka. Wani lokaci kuma? Da Allah dakata. Ya za ka zo kana convincing ina? Ni fa na baka dama fa. Na ce maka zan yi tunani. Ta ya zan yanke shawara lokaci daya? Yaushe ka shigo ne? Yanzu nan fa ka zo fa. Me abun hanzari? Na ce ka bani lokaci zan yi tunani. Ha? Sai ki ji ba. Da Allah bari. Idan ba za ka iya jira ba ka ji. Nabila. Ba da ni ba. Ni ma, Ba da ni ni ba. ma na ce, Ba da ni ba. wayo. Ba da ni ba.
Tun dare ba kwana muka yi ba ruwa a gidan. Wallahi ni ma haka Aliyu. Ai al'amarin nan ne na rashin ruwan nan yana taba min zuciya. Yanzu ka duba dai shugabannin da muke zaba har yanzu ba mu dace ba. Babu adali. Ruwan nan mai ta fama muna neman sa. Ka san buri na? Ka san abin da ke cikin zuciyata wanda ban taba gaya kowa ba kai zan gaya. Ina da ƙudiri a raina na barin garin nan. Ka san me zan janyo? Duk yanda za a yi zan iya bakin kokari na. Insha Allah sai na kawo garin nan namu ci gaba. Insha Allah saboda ka san me shugabannin ne ba ta mu suke ba sa tunanin halin da muke ciki ba sa tunanin wace rayuwa muke ciki ka duba dan Allah inda muke shan wahalar shan ruwa ni da kai kullun zuriya akan hanya na ɗebo ruwa. Wallahi ai al'amarin ne yana taba min zuciya. Zaka iya ai Aliyu har yanzu zuciyar nan taka tun muna yara har yanzu tana nan to Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya cika mun burina. Amin wallahi muna ma addu'a Allah ya sa mu dace. To mu je kan mu bata musu lokaci. Ba da ni ba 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 ba da ni ba. Alaikum assalam. Yaya? Nabila. Na kwana. Lafiya ba ne. Alhamdulillah. Har kin shirya ne? Duba da yanayin hanya. Ya kamata mu fita da wuri dan mu dawo da wuri. Tama kin karya kuwa? Na dafa indomie na ci. Ashe ba yi. To, amma akwai mai mota? Akwai me? Wannan kuɗin da ka bani jiya na ji na yi full tank. Bari na baki wani abu saboda yanayin tafiya. Ki shiga cikin ɗakin ne. Akwai kuɗi a cikin ƙaramar jakata. Ki duba sai ki ɗauki 20,000 saboda yanayin hanya. Okay. Kuɗin ki ɗau 30,000. Ban san abin da zai faru ba. Alhaji ashe Zabila kuma ta fito. Ta shirya za ta wuce. Ai za su tafi gwara su tafi da wuri saboda yanayin hanya. Gaskiya saboda ka san hanya. Ina kwana yake? Nabilan Siledi. Ha an fito kenan an shirya za a tafi. To Ubangiji Allah ya tsare hanya. Yayi na dauko. Okay. To, Nabila kin sa akwai magana da nake so bi da ke wacce muka fara game da zuwan bakon nan da nace zai zo wurinki da ki ga min yadda kuka yi. Dama ina so mu tattauna amma da na yi saboda yanayin hanya idan na dawo sai mu zo na sai mu tattauna. Okay. To, Allah ya kiyaye. Kin gama haɗawar kayan breakfast? Wallahi na gama haɗa kayan karya na kuwa. Shi na fito in faɗa maka sai kuma na ga Nabila ashe ta shirya ba za ta wuce. Okay. To kawo mun. Haji har yanzu tunanin Samira kike. Dole in tunanin Samira iyo. Ni fa na gaya miki tun da ke ga ta kwana kawai ta tafi sabgoginta ne. To tun da muka dawo wannan gidan ka taɓa ganin ta yi irin haka? Hajiya tun da ke ga bata dawo ba tabbas kawai ta tafi al'amuranta. Baban Casu. Na gode. Da Allah Samira nake tambaya, Samira ta zo nan wajen ku kuwa? A'a, ina da wata Samira bayan ta? Samira dai ta wata waje na mana. Ya kake wannan maganan ne?
To shikenan. Tana nan. Ya ce wai ya ganta jiya ta zo da ita da wani. Amma sun fita. Dama na gaya miki. Ta tafi saboda kawai. Salamu alaikum. Hajjaju na Hajjaju, wai naga kun yi kunji yaya haka? Hal yanzu magana ta kake ko? Ya aka yi ne Hajjaju Makkatu? Ha? Ran Hajiya fa ba ce ki, kin bata mata rai wallahi. Au. Tun jiya. Ban gane ba. Kin san me kika yi? To, ni dai na san je ni tun da na tafi kwanan da ne a waje shine dai kike wannan kumbura alaba ki hakuri. Ni ma ban yi niyyar in zauna in kwana ba. Wallahi dole ce ta sa na kwana kuma alkhairi ne Hajiya. Tun jiya kuma biki da. Rufe mun baki. Gwarmai. Sabuwar unguwar da muka dawo maso kike a Tambara. To ziga ta gwarmai. Hajjaju da ba me raba ni da ke wallahi. Cika ni kake ka da ni. Cika Hajiya. Amma dai kun san muna da kula da ya kamata ni sosai. Ira kai ka san mun dade muna tattaunawa da ni da kai. Wannan unguwar da muka da sabuwar unguwa ce ya kamata sai da tsaro sai da kulawa. Bai kamata kina fita haka saka kawai ba tare da kina sanar da mu irin wannan abubuwan ba. Ya kamata a kiyaye. Babu tsaro a cikin shi. A ja mata kunne dai. Ka san Allah Hajiya tana mun magana kana samun baki sai na make ka. Hajiya ki yi haƙuri. In Allah da ba zan ƙara fita ban gaya miki ba. Dole ce ta sa ni. In canjin nan sun riga da sun yi ƙasa. Naga ina da dama. Abin da yasa na tsaya da dama kenan. Kwandala ba za ka samu waɗan rainin hankali don zuga kowa ta hau ƙaya. Sai fara ban na samu na ɗan uwa. Hajjaji da Allah zo mu. Yauwa, wake ma Nabila bata sanar da ke yadda suka yi da bakon da na turo zuwa wurinta ba? Gaskiya ne bata sanar da ni komai ba. Ka san tafi da zurfin ciki ba. Ka sani sarai. Yadda kuka saba din nan, kuka shaku, ke ma tana iya miki zurfin ciki? Alhaji kenan. Kai ma take iya maka bare ni asuwa kuma. To ni ba zurfin ciki ne tsakanin da ita ba. Kunya ce tsakanin da ita. Kuma in ta kama za ta iya faɗa min komai. To ka gani? To, ni ma na fuskanci haka. Bar shiga ta dawo. Za ta sanar da ni komai. Za ki ce kuma na faɗa miki. To shikenan. Ni ma ina sa ran idan Allah ya sa zama ya kama za ta faɗa min. Ka san zama ne bai kama amma idan zama ya kama ina kyautata zan za ta gaya min komai. Shiga ciki akwai kwalaye ki haɗa musu kafin daga makaryawa da su nake so lokacin. To shikenan. Ba da ni ba, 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 ba da ni ba. Yawa, ce ban baki labari ba. Ai tunda na ga bakin ki na san akwai magana. Bakon da nake ce miki zuciya ya zo. Ina ganin shi na san cewa ke ba wannan shine karan farko da na haɗu da shi ba. Kamar na taɓa haɗuwa da shi a ofis ɗin yayana. To, sai aka yaya kuma? Ina ba sani ba. Bari ya fi sani ba dan Allah ki ci gaba da bani labari. Idan labari yayi daɗi kuma ki ce ba ki sani. Yanzu ya za mu yi, me abin yi?
Ina jin ta yi hijacking ne don satin can ma haka ta ma. Zan futa ina ya yi. Yanzu a zami a wannan daji. Sai mu samu ruwa mu zuba. Ba yanzu samun ruwan ya yi. Na za mu zuba. Ni kaina abin da nake tunani. To yanzu me abin yi? A ina za mu samu ruwa a wurin nan ya kamata. Yauwa ga wasu mutane can suna ta ruwa. Aiwa alhamdulillah. Kamar ma ruwa ne a hannunsu ko? Bas jarmoki ne a hannunsu. Ki san me ya kamata ne? Mu je gurin mu tambaye su a ina suka ɗauko sai mu samu ruwa mu ɗigo. Sai dai kuma to amma za su ba mu aron jirgin ne? To mu je adalin. Ke baka da gwada zoga. To kin ga kamar ma dawowa wajen mu suke yowa. Na suke yowa. Bari su ƙara so. Gidan ajiya daren zuwa. Shahararren kamfanin nan naku wato UIG Group of Companies wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku kama daga kan tantan ƙarama ko kuma babba ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda wannan inji ba shi da nauyi goya shi ake a baya ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku kama daga kan haro huda noma tiri an gama kuma yana da sauƙin sarrafawa ba sai ka tura ba sai dai kawai ka raka shi kaga yadda yake taskala aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi cikin awanni kalilan zai gama daɗin daɗawa za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona wai kun ga kenan ya zama shanu huta ba batun aza musu garma ko kuma amalanki sabuwar fasahar noma domin kuma noma daga kamfanin UIG Group of Companies babban reshen mu nan a lamba 8 Unity Road Kanan Dabo ko ku ziyarci karamin reshen mu dake kan kare opposite sabuwar BUK dake kan titin Gwarzo ko lambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko sakon email uigcompany@yahoo.com muna maraba da ku. Ku ce mata ba da ni ba idan safara ta mata ake ku daina babu kyau. Kamar da kunci idan baka samu masoyiya ba, wataƙila ki taimaka min aminta da ni ko na ji sanyi. A zuci kamar da kunci idan baka samu